Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Tech. A yau bidiyon da nazo da shi zan nuna muku yadda ake creating account na Bogi ko wani iri. Ko YouTube channel ne kake so ka bude, ko Gmail ne, ko ma dai wani irin account in kana so ka bude ka tura wani ya ga kamar kana da wannan account din. So zan nuna muku yadda ake budewa cikin sauki. Idan ba ku yi subscribe channel din mu ba, ku yi subscribing sannan ku taba alamar karawa domin kada bidiyon masu amfani irin waɗannan su wuce ku, ta yadda da zarar mun saka za ku same su. To farko ka shiga cikin browser ɗinka. Na yi recommending Google Chrome, so sai ka rubuta wannan website ɗin da zan rubuta, fakedetail.com. ka shiga. So wannan shine website din, gashi nan komai zaka iya generating fake, amma generate mail din ma sai ka zaba ga Gmail, ga Outlook, Yahoo, Hotmail, ga sanan kala-kalan mail da kuka sani. Sannan zaka iya generating IMEI number ta waya, ita ma fake, username, sanan driver license, address, company, password, name, YouTube channel, zaka creating YouTube channel, ita ma fake, Facebook chat, Facebook posts, video call, Instagram chat, Instagram post, duk wayannan abubuwa ne, Twitter post, Twitter, WhatsApp chat, duk wani abu da kuka sani zaka iya creating din shi, fake din shi. Idan kana so ka creating misali kamar wannan YouTube channel fake, sai ka taɓa wajen generate YouTube channel. So gashi nan ya kai mu pejin gaba, zaka sa hoton da kake so ya zama a bana. Misali ka taɓa wajen select image, so zan je file misali in dauko wani hoto wanda nake so ya zama a bana ta. Misali bari in je cikin hotuna na, misali profile picture na channel din. Ya sa sunan channel din, don sa Tech. Sannan subscribers, misali dan sa 100k. Sannan za ka yi dai saita nan wajen title din da kake so ya fito a bidiyon da ta zo a sama, da view din da yake kanta duk ka sassaita. Ga preview nan na channel din ya bamu kai tsaye, kun gane ai. Har hoton da kake so ya zama a bidiyon farko shi ma zaka iya zaba. Misali ga preview, kun ga preview din. So duka dai zaka yi saitanka, sai ka yi downloading din image din. Duk wanda ka tura zai ga kamar wannan channel din akwai ta. Gashi nan yayi downloading. To kun ga wannan ita ce channel din da nayi creating ta Bogi yanzu. Ga ta nan tana da subscribers da hoto da komai da komai. So a takeice dai wannan website din yana da amfani sosai, kuma ana amfani da shi wajen creating din fake account na ko menene kake so. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da tambaya zaka yi a bangaren comment, insha Allah zan baka amsa cikin gaggawa. Sai an jima, mun gode.